mutane na a ci gaba da following dina ana liking saboda Adam ya zango ne following dina shi yasa dole sai na mai dole sai na dan yi in ban bidiyo 3 ko 4 ba na yi butulci ka mara uba wallahi in ban bidiyo 3 ko 4 ba na yi butulci mara uba kai yaro wallahi Adam ya zango ne following dina shi yasa dole ma sai in ban na yi butulci kai yanka in ban na yi butulci Adam ya zango wallahi na yi butulci Allah in ban bane butulci dan bara ba gara in ko ɗaya ne Adam ya zango ne following ina in ban ba na yi butulci amma in yi bidiyo ko ɗaya ne ko biyu bara in ji yauwa in yi bidiyo ko ɗaya ne ko ka fara na bayana hayu ta so a tashi ta so yauwa spoon kai yauwa ba wata damuwa kaina ba zai da ku ba ba wata mishkila kaina ba zai da ku ba yauwa da in yi ta gaba da in yi ta gaba ba mun lakin nawa ne mutum ne a kai kada Allah can a jawo kai kashe mun wannan